Idan har abin da nake ji a cikin zuciyata a duk lokacin da nake tare da ke shine ma'anar soyayya, to kuwa tabbas zan so a ce na shafe tsawon rayuwata ina tare da ke a cikin soyayya. Idan har abin da nake ji a cikin raina a duk lokacin da idanuwa na suka kalli kyakkyawar fuskar ki shine soyayya, to kuwa tabbas zan ci gaba da roƙon Ubangiji ya tabbatar min da burina na san aurenki, ta yadda zan ga ganin ki da safe na ganki da yamma. Aminat ke ce wacce zuciyata ta amintu da ita. Amina ke ce wacce rayuwata take son zama tare da ita. Kuma ke ce wacce duniyata nake alfahari da ita. Kallon kyakkyawar fuskarki, sauraron daddadar muryarki da kuma furta kalmomin yabo a gare ki su ne ababuwa uku da ban taɓa gajiyawa da su ba. Ɓacin ranki Aminat, fushinki Aminat ko kuma damuwarki su ne ababuwa uku da na fi tsana a rayuwata. Ina son garin Jos, kuma ba don kowa ba sai don ke ne. Ina son garin sarkin Mangu da kowa da yake cikinsa a sanadinki. Aminat, komai a tattare da ke ƙara bani dalilin son ki yake yi. Na sani Aminat da yawa sun ce suna son ki, amma kuma ni Allah ya baki. Wannan dalilin ne yasa nake kallon kaina a matsayin mafi sa'ar mutum a rayuwa. Ban taɓa samun sa'ar abu mai darajar da ya kai ke ba. Ke ce mafi darajar kyauta a gare ni. Ina son ki. Ina ƙaunar ki Amina. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ganin kyakkyawar kwalliyarki da na yi da kuma yin magana da ke da na yi, haka ma jin daddadar sautin muryarki da na yi da kuma irin tarbar da kika yi min, har yanzu su zuciyata take tuna min. Ba zan taɓa iya mantawa da wannan ba har iya ƙarshen rayuwata. Daga naki Buhari. Ni Alhaji Buhari ABK, masoyinki mai ƙaunarki, nake cewa da ke ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Alhaji Buhari ABK. Na gode.